Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macen da take fama da matsalar rashin yin release, wato rashin yin inzali ko kuma rashin kawowa lokacin da suke yin jima'i da mijinta. Wannan matsala ce da take addaban matan aure. Da yawa sukan kasa gane matsalar, wasu ma sukan ɗauka infection ne yake hana su kawowa, kuma ba wannan matsalar bane. Akwai wani ruwa wanda yake gangarowa daga kwakwalwa zuwa zuciya har ya dira zuwa ga farjin mace, wanda wannan ruwa yana bijirowa ne sakamakon matsanarciyar sha'awa ta jima'i. Zaka ga namiji yayi lasting yayi jima'in da ya kamata a ce mace ta kawo, amma sakamakon toshewar wannan kofar ruwan da yake gangarowa daga kwakwalwa ya zo ya sami zuciya har ya dira farjinta, a samu wannan ni'imar da za ta zubo da kawowar asalin jima'i, to sai ya zama ita bata kawo ba, mijin sai ya riga ta kawowa. Kuma zaka samu matsalar mijin yana da lafiyarsa, ita ce kawai bata kawowa. To wannan matsalar tana faruwa ne a dalilai guda hudu. Na farko, idan shaitanin aljani ya shiga jikin mace, wato jinnil ashik yana toshe mata wannan kofar. Dalili na biyu, ana iya mata sihiri don wannan kofar ta raunata. Dalili na uku, wani ciwo da ya addabe ta zai iya haddasa toshe mata wannan kofar. Dalili na hudu kuma, akwai jarrabawa daga Allah subhanahu wa ta'ala. To koma wanne ne, a nemi waɗannan abubuwa da zan lissafa kamar haka. A nemi 'ya'yan garin kwalba. In an ce garin kwalba, wannan 'ya'yan bishiyan kukan idan an fasa za a ga wani farin gari, to wannan farin garin shi za a nema. Sai a nemi sassaƙen bishiyar kukan a daka shi ya zama gari, adadin yawansa ya zama daidai da garin kwalba. Sai a haɗa su wuri guda, sannan a nemi madara ta shanu ko laban irin wanda ake kawa daga Saudiya, ko madara wanda aka tabbatar da ingancinsa kamar Luna ko Hollandia, na ruwa ba na gari ba. Sai ta dinga ɗeban cokali ɗaya na cin abinci tana zubawa a cikin wannan madara sau 2 a rana, safe da yamma, kafin ta ci komai da safe. Ta samu cikakken sati 2 tana yin haka a jere ba tsallakewa. Da izinin Allah, duk wacce take fama da wannan matsalan ko rashin sha'awa ko rashin yin inzali, insha Allah za ta dace. Ko da a ce ɗaya daga cikin waɗancan dalilan ne suka haddasa, za a samu biyan bukata. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan cututtukan da ba su shafi waɗannan ba, za a iya kira na kai tsaye ko tura min saƙon WhatsApp ta wannan namba kamar haka: 081-0337-3096. Kada ku manta, shirin likitan kaina yana zuwa muku ne daga cibiyar bincike akan magungunan musulunci da na gargajiya, wato Dar Thaqafa.